gwada mu gani ko zaji mu. Dan na ji ana rikici wai mun gaji. Na gode. Prince Production. Ko gaji ni gona na ce ba zai zama zai saba ba, in kuma kuka zai jurewa nasara ba zai samu ba. Jajaba ya ba tsoro ba bai wuce gyaran lissafi ba, ni ragogo a kasuwa na duba bai wuce dillanci ba. Wake ba ka dona ba cikin ta ban taɓa sa wasa ba, cinikin zance sai su da ba za a ga shuyan kurma ba. Yaro bari dallar girma don ba a san shi gurin wada ba, ya bar man roba lalle ba za ta rena kamar gangan ba. In har asali ne za a bi jeji bai kisa nan jauro ba, zabo ne dangin kura a roɗi ba su yi daban ba. Na gode in ba ni guri, in ba ka ba ni guri, in ba ni guri, in ba ka ba ni guri. Akwai gurbin ido akwai zurfi ku duba ga mai da kwangulma, yakin mu da akwai wahala mu daure mu zan fama. Idan ka iya kuka samu to karkare na mai nema, wani in ya rena mai tashi wata rana yana cikin burma. Allah ya yi rabon baiwa ya ba miki a ganin nisa, ya ba muji ya gani na dare ya bar kwanciya gurin kasa, ya sa hakuri wakilin sa'a ko da muna gadan bacci. In za mu duba tsuntsun jeji tun kan mu haɗiye ya ci, kuma shine ya bani baiwar waka ni ba na zangonin baiwa. To bari mu gwada mu gani ko zaji mu. Dan na ja na rikici wai mun gaji. Na gode. Wai me yasa mutane ne ba sa gane wa lissafi idan koki ta buya. Mai tafiya ka daga kafa kafin ta fara mun jirya. Ka kyale kurar ido na kafan dan ba ta rufe gadon baya. Rima tana gurin mata mai shiga yake budar kwarya. Idan har ana batun waka ba a ni fargabar komai, idan har na kashi ban ganga na nan mai kiɗa kamar turmi. Riske rabawa ganga aiki har aljani ya taka rawa, takun kafar barewa lallai baya kama da ɗan giwa. Firis duniya da labari kowa ya so mu dan Allah, kuma mu so shi dan Allah, kowa ya ki mu dan Allah, to sai mu ki shi dan Allah. Ra'ayina ce da macen tun da ina karamina, kuma ban taba jin tsoro ba domin na ga maza a gabana. Na fada muku mu mu yana a jikinmu da shi muka kwana, alwashin mai nema kuma samu uku yi nazar da batuna, kuma na ga da sata ake kamun fara ka abin a garana. Aiki na uwa haifewa ne haƙƙi na uba yayi suna, sautin waka kuma mu ne ke yi mai ke amfana. To rabba hane mu da furta abin da ba zai mana amfani ba. Mun gode da kasancewa da tashar Alfijir TV, ɗaya tamkar da dubu. Daga ni naku Nasir ‘yan Bako Muhammad Baji, wato MBB Record. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode, mun gode.